Gidan rahoto. Mawaƙi Hamisu Breaker ya bayyana cewa a wannan shekara zai saki sababbin waƙoƙin shi har da wacce zai saki a cikin wannan wata na Ramadan mai girma. Jama'a, don jin cikakken bayani da kuma yadda Hamisu Breaker ya gwagwarmaya, kasance da wannan channel ta mai albarka mai suna Gidan Rahoto, gidan da ake ba da labaran gaskiyar abin da yake faruwa a faɗin duniya. Amma me, kafin mu kawo muku shirin, ku daure ku danna mana subscribing sababbin zuwa, sannan ku yi mana liking, comment, share, community da dai sauransu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci kafin mu dawo mu kawo muku shirin kai tsaye. Wato kamar yadda muka alkawaranta muku cewa za mu je hutun takaitaccen lokaci, to wannan shine lokacin dawowar mu. Hakika kamar yadda ka sani, wannan mawaƙi kuma jarumi mai suna Hamisu Breaker, wanda ya kasance ɗan ɗorayi, wanda ya kasance mawaƙi ne shi zazzafa wanda ake yayin shi a wannan ƙarni, wanda kuma kafin ya zo wannan matsayi, hakika Hamisu Breaker ya ɗauki lokaci mai tsayi, wanda shi kanshi sai da ya mamaki lokacin da ya bayyana duniya ta san shi. Domin kuwa bai taɓa tunanin hakan zai kasance wa shi ba. To kun san dai a rayuwa duk abin da za ka yi matuƙar ka sanya haƙuri da juriya, to da yardar Ubangiji sai ka ga abin da kake nema ya tabbata. Haka dai Hamisu Breaker ya ta faman gwagwarmaya tun yana yin waƙarsa ba tare da wani ya san yayi ba, ya rufe kanshi a ɗaki yana sauraron ta shi kaɗai. Sai gashi yau ta kai ta kawo manyan ƙasa da kuma ƙananan da ke cikin ƙasa Najeriya da samari da 'yan mata. Abu ne mawuyaci wanda za ka karɓi wayar mutum ba tare da ka duba ka ga Hamisu Breaker ba, ka ji wata ɗaukaka lokaci da kuma salon haƙuri tare da juriya. Haka dai Hamisu Breaker ya ringa waƙoƙi har ya kasance idan ka je gidan biki ko suna sai dai ka ji ana sanya waƙoƙin shi 'yan mata na ta tiƙar rawa, wanda hakan wata nasara ce. To shi yasa ya ga cewa tunda jama'a suna yin shi, to shi ma fa dole ya yi su. Hakan ne ya ba shi ƙwarin gwiwa domin sakar muku sabuwar waƙa. Ba zan faɗa muku sunanta ba, amma ku kasance da shi a YouTube channel ɗinsa domin jin wannan waƙar da zai saki ta Happy Ramadan. Don haka sababbin zuwa kar dai ku manta, ku ci gaba da bibiyar mu a wannan channel ta mai albarka domin samun bayanan gaskiya da zarar abu ya faru a faɗin duniya. Gidan Rahoto ta ku ce, ku yi mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa sababbin zuwa. Mun gode. Gidan Rahoto ta ku ce.